Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko mai tambaya ya ce assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce Allah ya kara wa malam lafiya, amin. Allah ya kare mu baki daya. Ya ce shin malam zikirin da ake yi da yamma, shin kamar bayan sallar la'asar ko kamar karfe 5 na yamma ake yi? Ana iya yi tun daga bayan sallar la'asar, bayan magriba har zuwa bayan isha. mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce Allah ya kara wa malam lafiya, amin. Allah ya kare mu baki daya. Ya ce malam ina da tambaya ta ita ce mutum ya halatta a masallaci daya, ko shin ya halatta a masallaci daya a kira sallar azhar sau biyu? Ma'ana masu sallar karfe 1 su yi kiran sallah, sannan masu sallar karfe 2 su ma su zo su yi kiran sallah, duk kuma sallar azhar ce a masallaci ɗaya, amma masallacin kasuwa ne. Ya halatta a yi sallah ta jam'i sama da sau ɗaya a masallaci, kuma sallah ɗaya, amma bai halatta a yi kiran sallah sau biyu ba na ita wannan sallah, in dai ba sallah asuba ba ce, ita ce ake mata kiran sallah sama da sau ɗaya guda biyu. Da haka idan masu sallar azhar karfe 1 suka fara suka yi kiran sallah, to kamata ya wanda za su yi ta biyu su kuma ba sai sun kira sallah ba. Takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce Allah ya kara malam lafiya da nisan kwana mai amfani, amin. Allah ya kare mu baki daya. Kuma ya ce Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, ya kare mana imanin mu, Allah ya shirye mu, ya shirye shugabanninmu, amin. Ya ce tambaya ta anan shine a kwanan nan an tsoro da wani platform, misali online business, wanda mutane da dama suke saka kuɗi kaɗan sannan kuma su samu riba fiye da abin da suka saka kusan ninki 3, da wanda menene wanda yanzu ya zama ruwan dare a cikin al'ummar Najeriya. Shi menene makomar su waɗannan kuɗi da ake samu? don Allah ina roƙon malam da ya taimaka ya yi bayani akan waɗannan. Ga kaɗan daga cikin platform ɗin sai ya faɗa, ba sai na faɗa ba to kawai da duk wanda yake rayuwa yanzu ya san akwai online business da ya shigo, akwai kaza akwai kaza akwai kaza, suna da yawa ba ɗaya ba ne. Kuma kamar yadda na ji wasu daga cikin malamanmu wanda suke masana game da abun sun ce abu ne na halal, musamman waɗanda suke da sanayya game da abin da ya shafi social media ɗin, kamar Dr. Isa Alifantami, minista na abin nan minista na communication ko ya yi magana akan haka cewa halal ne, kasuwanci ne na halal. Sannan na ga Dr. Abubakar Muhammad Sani birnin Kudu, shi ma ya yi magana akan haka kuma ya ce abu ne na halal. To doriya akan maganganun waɗannan bayan Allah guda biyu wanda na san masana ne game da abin da ya shafi zamani bayan addini, ni ma ina haɗa sautina da nasu kan halaccin abin. Ƙila abin da yake bawa wani tsoro shine ninnunkuwar riba, saboda a al'ada ta Bahaushe, typical Bahaushe, normal Bahaushe, ordinary Bahaushe, shi riba in ta yawa sunanta riba. Shine zaka ji ana kai riban nan ai har ta zama riba. Ba inda riba take zama riba. Ka sai abu naira ɗaya ka sai da shi tiriliyan ɗaya, ba sunansa riba ba. Ita riba ba riba ce take haifar da ita ba, wasu mu'amaloli ne suke jawo riba. In kana so ka sani sai ka je makaranta, na fata an gane, amma ba riba bace ba. To da haka wannan nau'i na kasuwanci kamar yadda ake faɗa, kasuwanci ne na zamani, kuma shi daman kun san al'adar kasuwanci yawan mutane shine kasuwa, ba yawan rumfuna ba ko? Haka Dr. Mamman Shata ya faɗa, yawan mutane shine kasuwa. Kasuwanci ne wanda duniya ce fa take yi, ba wai iya Kano ba.
ba wai iya Najeriya ba, kasuwanci ne na duniya. To shi ka'idar abu in dai duniya za ta yi shi ko mun kankanta kuɗin da kasa za ka ga yawansu. Yanzu a ce ga wani abu da duk mutanen duniya ko Afirka kowa zai ba da silai 5-5, karkarai na karancin silai 5 ɗin, in aka gaya maka kuɗin da za ta jawo ba kaɗan ba ne ba, kuɗin suna da yawa kwarai da gaske. Shi yasa daga cikin waɗannan platforms ɗin wanda ba zan faɗi sunan kowanne ba kar in musu talla, akwai wanda asali ma business ɗin ba zai fara ba sai adadin mutane ya kai miliyan 3, wani an ce ma sai sun kai biliyan 1. to kaga ko abin da mutum biliyan 1 za su yi sharing ai ba karamin abu bane ba, kuma business ne na zamani. Yanzu dukkaninmu ba wanda baya mu'amala da waya, kusan a yau mutane masu mu'amala da waya sun kusa su kai 95 cikin 100, ko ba haka ba? To duk mutumin da yake mu'amala da waya in dai zai buɗe ta ko na minti 1 ne to ya sani sai ya bada kuɗi, ko ba haka ba? sai ya bada kuɗi, domin wannan wayar da zaka buɗe aikin kuɗi za ta yi. To based on wannan kuɗin da ake samu ta hanyar waya da menene shi ake haɗa wannan business ɗin da shi. Domin wasu daga cikin business ɗin abinda kawai suke so ka yi rijista da su, in ka yi rijista da su lokacin da business ɗin zai fara kullum ta Allah za a turo maka da hotuna guda 10 na kaya iri daban-daban, ƙila kayan sawa, ƙila kayan abinci, ƙila kaza. To su waɗanda suka haɗa business ɗin daman sun je sun nemi kamfaninnikan waɗannan kayan da kamfaninnikan waɗannan abinciccikan, su ne za su rinka turo musu da kayansu kullum. To su kuma sun tara mutane, ku kuma sai su turo muku, ku kuma sai ku buɗe, in kuka buɗe kawai ku sharing. To su abin da suka yadda da shi a cikin mutanen da za su ga wannan abin, in ku 10 ne kuka buɗe, kowa a wayarsa yana da abokan da yake mu'amala da su kila mutum 10, kaga yanzu daga 10 an samu ƙaruwa. To duk wanda ya buɗe ai sai da ya amfani da data, kuɗi ne ya tafi, ko ba haka ba? To wannan shine kamar kai hannun jarinka da kasa kai musu talla. To su kuma sun yadda a cikin wanda aka yi musu tallan nan akalla za a samu ko mutum 1 ne ya sai kayansu. To daga nan ne za a yi generating kuɗin, suna samun kasuwanci, mutane suna sanin kayansu, suna zuwa suna siya, su kuma suna fitarwa da waɗanda suka haɗa wannan business ɗin percentage na talla, su kuma wannan percentage na tallan shi suke san maka kai ma don ka taya a wajen talla. Wani abu ne wanda in kana zaune a lungun ko kafa ba za ka fahimce shi ba fa, ya ita magana ka rinka ganin kamar to duniya ta wuce tunanin lungunku ko layinku. Kasuwanci a hasashen da ake yi a nan gaba irin wannan zai danne dukkanin wata mu'amala ta kuɗi a duniya. A cikin ƙanƙanin lokaci mutum yana iya samun kuɗi maɗuɗin dukiya ba kaɗan ba. Yanzu ana bani labari wata 2 baya akwai wanda ya sai irin wannan abin, ina jin ko 13,000 ne ya rijista. A yau abin da price ɗin yake rating a yau wajen 500,000 da wani abu. Akwai waɗanda suka siya a baya 300,000 da wani abu, a ƙasa da wata 7 yanzu ya ninka ya zama miliyan 21. Kuma mu'amala ce ta halal, kuma zamani ya zo da ita. Ni abin da kawai nake fassarawa kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kafin duniya ta tashi sai kuɗi sun shiga ko'ina, kowa sai yayi kuɗi. To hanyar ce ta taho, baka sha wahala ba, a ƙanƙanin lokaci za ka yi kuɗi. To amma ya rage me za ka yi da kuɗin, a nan gizon yake saƙa. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama kowa zai yi kuɗi, a yi haƙuri za a yi kuɗi, amma ba girin ba ka yi mai. Da yawan mutane in suka yi kuɗi za su rabu da imaninsu, da yawan mutane in suka yi kuɗi za su rabu da masallatai, da yawan mutane in suka yi kuɗi ba ruwansu da wajen karatu, wanda kuma a nan ne ake tuna musu Allah, ake tuna musu za a mutu, ake tuna musu kwanciyar kabari da hisabi. Da yawan mutane in suka yi kuɗi za su koma zinace-zinace, za su koma shaye-shayen giya, za su koma dukkan wata mu'amala da kasan sai da kuɗi ake yin ta, saboda yanzu abin nema ya samu.
to wannan kuma abu ne wanda yake mai haɗari mai tada hankali. Amma dai ba ma cewa waɗannan kar a yi su, illa abin da muke cewa da mutane lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya baka wadata, to sai ka tunda ubangijin da ya maka wannan wadatar ka gode masa. Mafi girman godiyar da za ka yi masa, ka yi amfani da kuɗinsa wajen biyayya gare shi, kar ka yi amfani da kuɗinsa wajen ka saba masa. Idan Allah ya fitar da kai daga yunwa, kamata ya kai amfani da ƙoshi wajen ka bauta masa. Idan Allah maɗaukin sarki ya tufatar da kai, to kamata ya kai kwalliya ka zo ɗakunan bauta don godiya ga Allah, kai masa bauta. Amma kada lokacin da Allah ya ƙosar da kai, ya fitar da kai daga yunwa, kuma ya zama ka tara ƙarfi irin na 'yan dambe, ka koma dukan kanka da kanka. Kaga wannan asara ce. Kaga ƙato ya kai ƙato, amma kuma dukan kansa da kansa yake. Me ya dukan kai da kai? Domin zai daki wani, shi ma ya dake shi kamar kansa ya daka. To kaga ka dawo kana amfani da damar da Allah ya baka wajen saba masa, da ƙarfin da Allah ya baka wajen cutar da kanka, da to wannan shine kuma abin haɗari, kuma abin da ake gujewa mutane. Da haka dai waɗannan kasuwanci babu wani abu wanda ya bayyana gare ni kawo yanzu na haramcin su. To amma ban ce kowanne kuma kamar yadda na faɗa haka yake ba. Galibin waɗanda suke kullo wannan kasuwancin ba musulmi ba ne. To amma bisa ga abin da ya bayyana a gare mu a zahiri na yanzu, waɗannan abubuwa ba su ci karo da musulunci ba. To amma haka ba yana nufin kuma mai kuɗin gora ba ne mu ce dukkan wani kasuwanci da ya zo ta hanyar online ya zama halal. A'a, dole sai ana bi, ana tantancewa, ana bincikawa. Duk abin da ya ci karo da ka'idar musulunci sai ka guje shi, ko nawa za ka samu. Amma abin da bai ci karo da ka'idar musulunci ba, ko da arne ne, ba a haramta maka kai mu'amalar kasuwanci da shi bai siya a wajenka ko ka siya a wajensa, ko ku haɗa kuɗi ku yi kasuwanci tare, wannan ba laifi ba ne ba. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace, kuma Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon neman halal da kuma tsayuwa da cin halal. subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.